Suturar so. Suturar so. Suturar so. Suturar so. Dama nan kake ne? Na tukan su. Ina ma aiki ne ke yi a ciki shi yasa ban fito da wuri ba. A jiran ki nake yi, ba zan iya tafiya ai mata na rike fitowa. Ya gida su mama. Lafiyan su kalau. Ilham. Na'am. Kin san abin da yake bani mamaki da soyayya na da ke? Wasu lokutan sai naga kina matukar son ki ga mun yi aure ni da ke kina nuna mun soyayya. Wasu lokutan kuma sai naga kamar ba kya son haka. Ban san me yake faruwa akan haka ba. Haba Lukman. Wai kai baka da wani burin ke maganan aure? To kai hakuri. Insha Allah in abba na ya dawo zan mai magana sai da turo. Haba. To ai shikenan. A kin ga yanzu ko ba komai zan ji daɗi sannan na samu abin da zan iya nuna in faɗa wa nawa iyayen. Sakamakon kullum suna mun tambaya akan ya lamarin na da ke sun ji shiru akan haka. Zan samu na koma saboda an kawo mun gawayi ga ya kamata in je in ci gaba daga inda na tsaya. Ok, ba damuwa in ka je ka tsaya da su umma. Na gode. Kina da da kuma ma. Na gaishe. Na kuma. Hai, abincin nan? Ya ruwa. Sannu, masha Allah. Wannan duniyar namu yanzu, abubuwa sai a hankali. Wai yanzu a ce wata ƙasa, tana da yancin ta ce za ta kawo wata ƙasa mai yanci hari? Wannan duniyar sai a hankali. To Allah ya hankali, rayuwar mu sai a hankali. Allah ya ma mai kyau. Masha Allah. Ko shi kenan. Alhamdulillah, alhamdulillah. Sannu a hankali ba. Anya ba ka ci abinci a waje ba kuwa? Ai na ci abinci sosai karki damu. Ko shi kenan. Masha Allah. Yanzu ina zuwa akwai maganar da nake so in yi da kai. Masha Allah. Every home tells a story, but what story does your furniture tells? Gida ba gida bane sai kayan ɗaki sun bada armashi. Zuciyar mai gida tana hutawa ne. If you have a bed fit for a king, a chair worthy of a queen, and quality appliances that speak of class and comfort. Kamar mafarki ko? To, anan Hajiya Gado Furniture Gallery muna mayar da kowane mafarki gaske, inda kayan ɗakin mu ke magana da annuri. Whether you are starting a new life or upgrading your space, let your home reflect your dreams. Hajiya Gado Furniture. Baban Khalifa? Wallahi. Daman maganan da nace za mu yi da kai. Akan maganan zuwa duba su wannan Salima da suka ƙaura, kaga sun ƙaura ba mu je mun duba su ba. Ta yi ciwo duk ba mu je ba.
To, yanzu yaushe ne za mu je mu duba ta? Wannan yana da kyau. Yana da kyau sosai amma ina ga kamar dai ku shirya kawai ko gobe da safe insha Allah sai mu je. Ina ga ba wani matsala. To, kamar karfe nawa kenan? Da safe kawai in 8 hakan nan. Ni breakfast tun da gashi ba makaranta. Weekend ne kin ga ba wani damuwa insha Allah. To shi kenan. Amin suma. Biya sai wani fresh kike yi. Na ga lallin naki na sai wani shiny. Ko akwai wani sirri ne? To diya me sirri? Kai ne ai sirrin din. Akwai wani sirri ne bayan kai? To masha Allah. To, na gode sosai. Allah ya ƙara gyara zama. Amin, amin. Insha Allah. Amin, amin. Sai ku shirya insha Allah da safe sai mu tafi.